Wa alaikum salam. Namiji. Ba mutu ya ne? Kwana biyu. Ya har ko garin. Lafiya lo wallahi. Wallahi kun ba. Wallahi da an wani hito nan ba da. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka. Barka da gari. Mu je kamar. Wallahi ba mu ga ta zama ba. Kamar ya? Yoshi na ato a ce wai gwamnati tana magana cewa ta kamo wani tsari wanda mu ba mu san da shi ba. An ce mana an gyara mana asibiti. Mu ba mu ga an gyara mana asibiti ba. Sannan an ce ai gina mana makarantai ban ga an gina mana makarantai ba. Shi haka da an kai mana ai mana adalci. Wallahi babu wani ci gaba da an kawo mana wallahi da sake. Ai shi ne gani. Canza. Dole ma a canza. Don bewa har yanzu ruwa ya gagare mu. Babu wuta, babu ruwa, babu wani abu na ci gaba. Duk da nefa ta kawo wuta yau he ta kawo kuɗi. Oma zanga-zanga mara mai ƙasar ga bai yiwa dole he zanga-zanga. Akwai banka. Yanzu kai ina ganin ka da hankali. Ina mutunta ka za ka buɗe baki ka ce a gwamnati zanga-zanga. To halali. Yanzu wacce irin al'umma ko kuma alƙalƙalƙalƙalƙalƙa kaga tawa shugabannin zanga-zanga sun samu ci gaba. Sannan kada haka ta magana cewa wai gwamnati babu kaza babu kaza. Gwamnatin nan da muka zaɓe ta alfawa muna kyautata mu malam kyakkyawan zato muke mishi. Muna da kansiloli ciyamomi mun tura 'yan majalisar za su wakilce mu. Waɗanda su za su ɗauki ƙorafin mu su kai ma gwamnati ita kuma ta duba sai ta yi mana ayyuka. Baka ji irin kokarin da gwamnatin alfawa take yi ba a halin yanzu. Gwamnatin ta gabata ta bata abubuwa da dama wanda wannan gwamnati tana iyakacin kokarinta na ganin cewa ta gyara.